Medoki TV. Yakon a tabara hannu a ɗan jijigari kuna rakin kibiya maza ba su ganka ba, a taka kafafuwa ana girgida kawuna. rakin kibiya maza tun ba su ganka ba, a labarai sun gaje ka tun sai suka risina, sun san zaki kake da karfin iko kake, da sun ja maka sai mu ce da kariyar yaro tsaya. Ashe tafiyar mu ta yi nisa mutunci ne, Idan da ake ba mu nan muke haba haba mun fada, rakin kibiya maza tun ba su ganka ba, a labarai sun gaje ka tun sai suka risina. ko idan har zan shela zan faɗa ko amma ya je. Rakin kibiyar da ya zama bishiyar, gamji sha sassaka da sara bai faɗi ba, kariyar kuma hassada mayu kuma kuje. Da bai boka bayan malam Allah ya saka gaba. Shi yasa ko yaushe da ya fito sai ka ga mujiya tana zara idanuwa, ka san dodonta ne da bai kyala munafiki, turakin Allah kuje. Cikin lamarin ilahu mu yan kallo muke. Rakin kibiyar da ya zama bishiyar, gamji sha sassaka da sara bai faɗi ba, kariyar kuma hassada mayu kuma kuje. Idan maganar da nai akan daidai nake, shi Jabir dan gidan mutunci ne haka yake, sannan dan malamai jinin girma kuma yake. Dan shi kakansa kaga babban sheshi yake, kaje kibiya ka tambaya kowa ma ya sani, in har magana ta ilimi ce garan sai. Yau barewa ba ta yi gudu ba kuma dan terarrafa. Rakin kibiya maza ba su ganka ba, Cikin girma an ka tashi Allah ya landafa. rakin kibiya maza ba su ganka ba, Ashe tafiyar kan sahara garbo ban ganta ba. rakin kibiya maza ba su ganka ba, Idan har ka tuwa na ba banza ba ne. rakin kibiya maza ba su ganka ba, Idan ka jana a gafara wanki ya zaka. rakin kibiya maza ba su ganka ba, Abubakari da ta Jabiru turmi sharaka. rakin kibiya maza tun ba su ganka ba, a labarai sun gaje ka tun sai suka risina. Rakin kibiyar da ya zama bishiyar, gamji sha sassaka da sara bai faɗi ba, shayar kuma hassada mayu kuma kuje. Abubakari je abunka Allah an zai laddafa. Jabiru dan faɗi ma tuje ka ga Muhammadu, turakin kibiyar da rabu ne ya yi masa arziki, kuma ya rike yan uwa da dangi bai bar su ba. Ashe lallai da ta Jabiru ka cika haziki, turaki na Allah kuje. Gidan Jabiru in ka je kamar yau sallah ake, talakawa ne da gajiyayyu nan suka fake, kuma kowa in ka gan shi ka san murna yake, kanya musu tallafin da wani da bai musu ba. Turakin kibiya kai da kai Kai ko mun san haka cincine maleka a ga mutan gidan domin mu musu gaisuwa. da farko dai za mu gaida hajjali uwar mu ce, ya yankari ruwai kuma mamun mu ce, babba ki ta kakarau ke gatan mu ce, ke ce waya ta yarda kika wuce tari na mata. Sai baban mu wanda shi duniyar rasu. Alhaji Abubakar sarki mutumin kwarai, mai haƙuri mai kau da kai mun shaida sarai. Allah ka ji kansa ka sama aiki yayi masa gata. To mu je ga fulanin turakiya. Ya hafsa kai da ke fulanin turakiya, Amma ga Bashir jawadin mukin manna gata. ya hafsa kai da ke fulanin turakiya, Amma ga Usain jiya kin ɗara mata. ya hafsa kai da ke fulanin turakiya. Kaka ɗai sarauniya kika cikin zama. Turakin kibiyar da ya zama bishiyar, gamji sha sassaka da sara bai faɗi ba, kariyar kuma hassada mayu kuma kuje. Turakin kibiya maza tun ba su ganka ba, a labarai sun gaje ka tun sai suka risina. Turakin kibiya maza ba su ganka ba ala barai sun kaje ka kuma sai suka rissina.
Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira.